sai ka biya ni gari na. Ruwa na sai ka biya ni. Magajin ƙaura. Na Lafiya? lafiya. Kana ji? Ta kunna ba? Roti ne. Shahararren mawaƙin nan. Wanda yawa sarkin Kano waka. Mawaƙin soyayya. Mawaƙin gari banza. Shine ya fidda wata sabuwar waka wacce wa sarkin Kano ta karɓar sandunan masu. Shine yasa na taho da gudu nake so in je in kamo ta a YouTube ɗina a YouTube. In sa wa matata saboda ta ji sabuwar waƙar Roti Hausa TV. Rosi Hausa TV. Ƙwarai ma kuwa. Mutumin ne yana da dimbin masoya. Su ma na ga kamar tafiya kallon Rosi Hausa TV na. An kana da waya. In kai sake Rosi Hausa TV a YouTube to ka gama. Dan yanzu gudun da nake yin sa matata ta ji waka ta ji ta momo. Yanzu dai nufin ka Rosi yayi sabuwar waka sarkin Kano wacce aka bai sandan nan ta masu. Kwarai da gaske. Yayi sabuwar waka. Yayi sabuwar. An dora ta a Rosi Hausa TV. An dora ta A YouTube. Ni ma ina da babbar waya. Ni ma ba